sai di balatu akramaka Allah malam Firos ma mushkila ka san wani abu ka faɗa ban baka labari ba jiya da dare ina kwance a daki ina rintuba bacci hada mun shari ne mafarki ya wado min lamarina ai shi da mafarki da ya kaci gida ne mafarki wai ga na a kwance to ne na ji an buga kofa ko ne kan ba zan tashi ba na ce ba dan tashi ila alkhairi ne baka da hankali irin wannan ba fitowa na tashi a razane har gitse na afka kofa ina zuwa na ja kofa ina zuwa na ido bi da Dangote Dangote dai wanda ka sani Allah Dangote zumunci ko Dangote taliya ko Dangote mutum to ban kare ma labarin ba a baya da shi sai na ga buwa a bayan sai na ga Atiku a bayan sai na ga DJ Khaled na dan Saudiya wanda ke zuwa America a ina ga maka a Dangote tsabar farin cikin ya gani kawai sai daga Dangote ya koma gefe kuga farin ciki yake ya gani wallahi ka san mutum ne akwai farin jini Allah sarki ai ban tarnan bashin gaba haka ne ka san daga wannan maganan ban yi mamaki ba a to kuma nayi kar ka tani nan yi mamaki ne ba za ka yi ba na sani saboda ka san abin mamaki ba karewa a shagaran baya can 1936 a gane yayi a wannan shekaru ka san ni direba ne a mota da na kai musu gara daga can na zo Kaduna yanzu ina da yunwa ina ma'aru mai shayi a nan wajen sarshen Aminu kana ma'aru ina nan na ranga mai kira an ce a dafa min indomi ce bayan da hikanin shi ce ya dafa mu ina Kaduna yar ne ya dafa dora indomin na auta shi ma'arun kanan ma'arin dai shi kana ma'arun ya dafa ma indomi insha Allah kana Kaduna ina Kaduna isa ta auta yadda na fa baki hanya na zo na rumfa an ce ina indomi ta ce aika ta nama da rahuwa kakare na hankali banda kare na hankali kakare na kai banda kare na hankali dan gwatan ne ido amfani da ranku ban kai ma ba sai da ma ban sani ba kai dan gwatan wanda wani wayo indomin haka da kafin ka dawo da Kaduna mutumin da ke America ne naga alama sai na miƙe wallahi sai na miƙe kai ka san ne ko